Sallama ta yi ta shigo. Na kalle ta, na yi mata murmushi, ita ma ta yi min murmushi sai ta ce a'a. Ka taso ka tarbi amaryarka mana. Haka ake yi? Na ajiye aji kuma amarya ta kawo kanta ɗaki wurin ango sai kuma ka zauna kana min murmushi, taso mana. Na taso na yi mata tarba irin ta Indiya. Ai kuwa sai na ji tulunan nan sun soke ni, sun bula ni. Na ce kai, lallai yarinyar nan akwai ni'ima a tare da ita, in haka ne ko ba zan yi wasa ba. Muka je na zaunar da ita, na zauna a gefenta. Hannayena suna kan dukiyar fulaninta. A hankali nake sarrafa su cikin ƙwarewa da nuna kulawa, saboda ba na so in yi gaggawa. Mun daɗe ni da ita muna hirarraki da irin masu motsa zuciya na kalaman soyayya. Yayin da duk muke wannan hirarrakin ne da ita, ɗan lemukanta wato mangwarorinta ko in ce kayan alatu, kayan ni'imomi duk suna riƙe a hannuna. Ina wasa da su kamar yadda ake wasa da ɗan jinjiri. A hankali nake lallaba su. Ita kuma sai limshe idanu take yi. Tana limshe idanu tana wani rangaji sai ka ce macijiya, sai wutsul-wutsul take yi. Na tabbatar da cewa na kunna ta, saboda haka ba zan yi wasa ba. Mun daɗe a wannan yanayi muna hira. Kalaman soyayya kam ta sha har ta ƙoshi, domin ni ba baya ba wurin iya sarrafa kalamai, domin ba ni da buƙatar da ya wuce a ce na sace zuciyarta. To kuma na yi sa'ar haka, tunda ta ji kalamai masu ƙwarin gaske wanda suka sa har ta kawo kanta wurina domin mai hira. Yanzu abin da ya rage shine mataki na gaba. Mataki na gaba kuwa ba kowane mataki ba ne banda in doka mata mai kan taɓarya, in doka mata tambara irin na soyayya da samari. A hankali fa na fara yin salon yadda zan yi in raba ta da dukkan wasu abubuwa masu muhimmanci, wato mai da ita gaya. Kaina na fara mayarwa gayan tukunna. Kana daga misali a hankali na fara ƙoƙarin biyan wannan karatun nawa. Ai kuwa ba a ɗauki dogon lokaci ba sai ga ta gaya. Ai kuwa kafin ka ce menene, na kai hannuna inda asusun nan yake. Naga asusu ya cika da kayan alatu shi ma, don raɓa ta sauka. Na haɗiyi yawu da ƙyar. Na ce kai, wato an daɗe ana mana wayo, na faɗa a zahiri. Dama idanunta a rufe suke, sai ta buɗe ido ta ce wani wayo ake maka? Na ce a'a, da kaina nake magana, ai ban san maganar ta fito fili ba. Ta ƙyalƙyale da dariya. Kawai sai ta wangame min asusun nan. Ai kuwa nan na leƙa cikin asusun naga tarin dukiya. Na ce kaga bari in yi sauri in kar in ɓata lokaci a zo a samu akasi.